Labarin soyayya ta da Fatima zan baka mai sauraro tsaya ka ji. Fatima ita na baiwa zuciyata, amma a yanzu na kira san ba ta ji. Ni mai sana'ar waƙe nake kuji, waƙa idan na yi ko ina a sa aji. Haka ce ta sanya bin ya gayyacin gida na rediyo hira don na yi waji. A dare FM bin ya gayyacin domin mu tattauna masoya don su ji. Muka yi hira nan marwaya na bayar don masoya su kira ni zanaji. Mun gama hira da bin na tafi, sati na uku waya ta kira na ji. Na duba lambar ba suna na daga, nan ba na ji murya gaisuwa a kai na ji. Na amsa sai na ji roƙo a ke mini, dan Allah kai sai bin shamsu karkaki. Na amsa tabbas to za na adana, sai ta yi murna daɗi a rai ta ji. Ta ce ni suna na Zara dan kaji, na ce ni zan so in farta Fatima, dan na fi jin daɗi na sadan kiji. Muna ƙawance santa ne a zuciya, kyawun halin tesa na farta so kuji. Na farta mata na ce Fatima kiji, yau ne akan ki kira wallaba ni ji. Na farta Fatima suna idan akwai, ta farta suna yau a zuciya. Duk inda ta je na kira ta za ta ji. Mun fara soyayya inda yau kira, wayar ta sai ta nuna min ta gaji. Dukan masoyi fadare da safiya, muryar masoyi na su za ya so ya ji. Ta bani ƙauna na saka a zuciya, amma ku Fatima a gare ni ta gaji. San ba kulawa duk sanda na kira, hawayar ta Fatima sai ta nuna ta gaji. Kuma gashi shamsu garin na furta so, har zuciya ta gashi ita ba ta ji. San ba ta kira na a dare da safiya, sai dai idan na kira kuma ba ta ji. Na yi ƙoƙarin na cire santa babu ji, a zuciya ni wallahi na gaji. Duk sanda na yi fushi za na tsinke san, ta zuciya ta ne shamsu sai na ji. Mai sauraro na kai min na gaji, gudunmawar shawara za na so.